wasu kuma suna cewa a khawarij ne, wasu kuma za ka ga musamman waɗanda ba su yi karatu ba sai su dinga haɗa musu kowanne ma suke taɓa musu. Kuma waɗannan abubuwa guda hudu kowanne maudu'i ne mai zaman kanshi, madda ce mai zaman kanta a shari'ar musulunci wadda sai ka karance ta da ka'idojinta da sharruɗanta sannan za ka gane ƙungiya kaza ina ne matsayinta. To kenan haka ka tattauna a cikin naka rubutu? Kwarai da gaske, shi yasa kaga rubutu ne sama da peji 300 ko 500, an duba littattafai sama da 700 kafin a ce an zauna an rubuta, kuma shi yasa kaga ya dau tsawon shekaru ana ta binciken ana rubutun. Menene bambancin duka waɗannan bangarori uku da kai magana, kamar mayaka da masu jihadi da kuma kamar 'yan tawaye ba? To masu jihadi dai a ƙa'idar shari'ar musulunci shine in mutum ya cika sharruɗan jihadi ya kuma zama mujahidi to kaga gwarzo ne a shari'ar musulunci. To kaga bambancin shi kenan da ɗan